Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan fara da cewa an so Amira da ta so mu dan fara wani abu kafin zuwan malam Bashir. Gaskiya tsakanin mu dai muka yi shawara muka ce ai dai hakuri a jira shi. Da ɗaya gani ya taso daga Kano muka ga ya fi kyau a girmama shi a yi hakuri a jira. Abinda ya zo ya faɗa Allah sa albarka. To alhamdulillah an jira kuma Allah ya kawo shi lafiya. Yanda dai aka sanar cewa za a zai gabatar akan maganar zakka, wanda insha Allah idan ya gabatar masu tambaya za su yi tambaya, masu ƙarin bayani za su ƙarin bayani. Mun nemi izinin Amira na cewa da za a yi ne daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Muka ce gani yadda aka fara a makare a kai shi zuwa ƙarfe 6:30, kuma ana da ran amince da haka. Saboda haka insha Allah za mu ba malam Bashir nan da minti 40 ko zuwa 45 da yanzu kusan 5:20 ya bada nashi gudunmuwa, wanda kuma ganin saboda lokaci ya ƙure shi ya fi ni sanin waɗanne muhimman wurare zai taɓa don a fahimci muhimmancin wannan maudu'i da kuma ɗabbaka shi, don ni ina ga shi ne muhimmin abu na ɗabbakawa. In gwamnati ba za ta iya ɗabbakawa ba, ya musulmi za su haɗa kansu su samu wani tsari da zai ɗabbaka zakka? Domin abu ne wanda ba ciko ne daga cikin abubuwan mu na addinin musulmi. Shi kai shi babban university in an ayi maganar sallah za ka iya maganar zakka, amma kusan an sake ta ba a damu da shirin zakkan nan ba. To ina fata zai fito mana da wata hanya da za ta taimake mu insha Allah mu ga mu tsakanin mu ko da sarakunan mu ko mu Islamic organizations ne, ko da babu hannun gwamnati, ya za mu kokari mu ga cewa mun ɗabbaka zakkan nan kuma ta zama ta yi tasiri da Allah subhanahu wa ta'ala yake son ta yi tasiri. Muna fata Allah ya yi mishi jagora, amin, ya ba shi nasara, kuma Allah ya ba mu haƙurin sauraron shi. Duk mai tambaya da Allah ya yi haƙuri sai a rubuta don kada manta. Idan aka gama sanin insha Allah sai ka yi a yi filin tambayoyi da amsa insha Allah. Insha Allah. Zaba Allah. So ku tafadar insha Allah. Da izinin ka zan tashi tsaye. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah madaukakin sarki da ya bani ikon halartar wannan taro na shekara-shekara da ake na 'yan uwa mata wanda suke kokarin kira zuwa ga Allah jalla wa ala a wannan kasa tamu. Wannan taro na 14, Allah ya kara ma wannan kokari albarka, ya kara sa shi ya dore domin ya zamanto sadaka jariya har bayan rayukanmu. Kuma alhamdulillah da Allah ya sa na wannan shekarar na samu ikon zuwa. To sannan ina kaddamar da uzurina, na san gabatar da godiya ga Allah ita ce ta farko, amma da ba don haka ba da uzurin ya kamata na kaddamar. Ganin cewar tun karfe 4 ya kamata a ce an fara wannan taro, amma gashi sai karfe 5:15. To kun san ɗabi'ar ɗalibin ilimin hadisi, malaman hadisi suna da ka'ida da suke cewa aljam'u aula min at-tarjih, wato ka hada abubuwa masu maslaha guda, masu ma'anoni guda biyu, zamanto ma'anarsu ta zo daya, ya bi bisa ka rinjayar da dayar ka watsar da dayar. To ga sallar juma'a
satin da ya wuce ban yi sallar juma'a ba a matsayina na limami, satin da zai zo ina da tafiya da ba zan sami yin sallar juma'a ba, sai na gane sati uku ban yi sallar juma'a ba, zai zama to kamar nau'i ne na tawaya, sai na ce to aljamu aula min at-tarji, in samu maslahar yin sallar juma'a a Kano kuma in samu maslahar zuwa na yi musharaka a cikin wannan taro, duk da yake wannan ya sa an samu wannan wato takaita saboda halin hanya an san yadda yake, amma alhamdulillah cikin falalar Allah da ni'imarsa mun samu mun zo muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan zama namu, kuma ya amfane mu a wannan taro musamman a wannan sa'a wadda take mai albarka, sa'ar karshe ta ranar juma'a, sa'ar da Allah yake karban addu'a. Maudu'in shine gina zakka da waqafi a cikin al'umma dan zamowa tudun dafawa mabukata, wato hanyar dafawa mabukata, yadda ya za a gina zakka da waqafi a cikin al'ummar musulmi dan su zamanto wato tudun nasira da za a dafawa mabukata a cikin al'umma. Allah madaukakin sarki yayi mutane ya fifita su, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir risk, Allah ya fifita sashin ku akan wadansu sashi a cikin arziki, wannan haka Allah ya halittarsa, wadansu suna da shi wadansu ba su da shi, yabsutul rizqa liman yasha'u wa yaqdir, yana shimfida arziki ga wanda ya so kuma yana takurawa ga wanda ya so, wannan ba yadda za a yi ka canza wannan, saboda haka ganin wannan sai ya zamanto a cikin rahamarsa da hikimarsa ya aiko mana manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama ya sanya shi sifarsa rahama ce gabaki daya, aiko wato aikensa da sifarsa da duk wani abu da yake da rataya da shi sallallahu alaihi wasallam rahama ne, yayin da Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, manzo sallallahu alaihi wasallam a zatin kansa rahama ne, a dabi'unsa rahama ne, a shari'arsa rahama ne, a sunnarsa rahama ne, duk wani abu nasa da ya danganta da shi rahama ne. To mun san kuma abinda zai dafawa zai tallafa ma mabukata yana daga cikin jinsin rahama, don haka annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shari'arsa ya zamanto akwai tsare-tsare na jinkan al'umma daga cikin tun farkon zuwansa Madina. Farkon abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yayin da yake Quba, kafin ya shiga cikin garin Madina yayi kwanaki a Quba, an yi sabani ko kwana nawa ne, amma a zamansa a Quba yayi huduba, wadda a cikin hudubar tasa ya ce ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa silu al-arham wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam, ya ku mutane ku yada sallama a tsakaninku, ku ciyar da abinci wato ga mabukata, ku sadar da zumunci, ku tashi da daddare ku yi sallah, za ku shiga cikin aljanna da amincin Allah. Wannan ya nuna kashin bayan wato gina al'umma. To a ciki abu na biyu da ya fada shine ciyar da abinci, wato kula da bukatar mabukata. Daga cikin abubuwan da yayi na farko shine ya fitar da nizamul mu'aha, tsarin yan uwantaka da juna, wanda mutum zai dau annabi sallallahu alaihi wasallam yace kaiwa ne ga dan uwanka. Yawancin wannan yan uwantakar tsakanin muhajiruna wal ansar ne, wanda yazo daga Makka ya zamanto dan uwan wanda yazo yake zauna a Madina, wanda amma hatta daga cikin wanda suke yan Makka din ma yayi mu'aha, ya hada wadansu da wadansu a cikin yan uwantaka, kamar yadda a cikin al ansar din ma ya hada su, wato hanya ce ta yadda za a samu taimakekeniyar juna, wanda har ya kai ya zuwa ga cewar mutane sukan raba jarin su biyu, su bama dan uwan su rabin jarin, su kuma su rike rabi, kuma har sai kai ya zuwa ga suna ce ma dan uwan su ya zabi daya daga cikin matansa ya sake ta tai idda in ya so shi kuma ya aure ta, wato ba ma wai ya ce ga daya ba dan wanda dama can ba so yake a ci gaba da zaman sosai ba, ya ce to ga wancan ka dauke ta, a sai ya ce ya zo ya zaba. Duk wannan abin tarihin musulunci ya sajjala mana shi, domin waɗanda suka taho daga Makka kamar yadda Allah madaukakin sarki ya sifanta su, ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasula, za a ba da kaso daga baitul mal ga fakirai wanda suka yi hijira, aka fitar da su daga cikin gidajensu
daga kuma daga cikin dukiyoyinsu. Akwai wanda ya kafa kasuwanci, shahararren attajiri ne kamar Suhaib, gabaki daya ya bayar da dukiyarsa, savings insa da capital insa na rayuwa gabaki daya bayar, yayin da aka zo aka hana shi hijira. Ya taho Madina, yana zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace rabihal mal Suhaib, rabihal mal Suhaib, wannan dukiya ta yi riba Suhaib, wannan dukiya ta yi riba. To saboda haka sun zo ba su da komai, saboda haka Allah madaukakin sarki ya haka ya sifanta su. To haka suke Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hikimarsa, hanyar tallafi shine ya sanya ƴan uwantaka. Wannan ƴan uwantaka fa lokacin da suka yi, hatta gado suna gado juna, hatta gado suna yin gado da junansu, kamar yanda ake yin gado da asibci. Idan mutum ya rasu ya bar ƴan uwansa ba shi da asibai tare da shi a Madina, wannan dan uwan nasa shine zai ci gadansa. Har sai da tukuna ayar karshe ta suratul anfal tazo, walladina hajaru wajahadu min ba'd, walladina amanu wahajaru wajahadu min ba'd fa ulaika minkum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Yace waɗanda suka yi hijira daga baya su ma suka zo suka yi jihadi, su ma ƴan uwanku ne. Waɗanda suke ga ƴan uwa na jini, to su ne suka fi cancanta da juna, ma'ana wajen gado. Da haka aka rushe wannan tsarin na farko. To wani ya nuna mana kulawar addinin musulunci da bada tallafi a cikin, yana daga cikin rahamar shari'a. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wajibcin zakka, wadda da a Makka ana ambatonta, a ayoyin Makka ana ambaton zakka, amma ba a yi bayanin yaya take ba sai a Madina, wadda hanya ce wadda yake shine ɗaya daga cikin ɓangaren wannan lecture. Sannan daga cikin tsarin nizamin waqafi, wanda yake shi daga baya ya zo. Sannan kwaɗai da tsarin yawaita sadaka da ciyarwa a tafarkin Allah. Sannan na biyar, wato zaburarwa akan ayi aiki, akan a tashi a nemi na kai, ba a zauna mutum ya zamanto cewar sai dai a bashi ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar ayi sadaka, musulmi waɗanda ba su da shi ba cewa suke yi a wannan umarni sai ahlud dusuri ba, a'a, kowa wanda yake nan zai ga yaya zai yi shi ma ya sadaka. Sai mutum ya ɗauki igiyarsa ya tafi ya kwaso kirakirai ya zo ya sayar da su, ba wai don ya ci ba, a'a, don ya sadaka shi ma, saboda kwaɗayinsu ga alkhairi ba sa so aikin alkhairi ya kubce musu. To kwaɗaitarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kan ayi sadaka ya daga cikin hanyoyin da aka ba da tallafi ga addini, ga kawar da wato tallafi ga mabukata. Saboda haka waɗannan hanyoyi guda biyar ne, daga ciki za mu ɗauki guda biyu kawai, shine azzaka da kuma alwaqf. Maqsudin wannan muqaddima don nuna mana cewa tallafin da musulunci ya bayar domin hanyar da musulunci ya bayar domin ta zamanto tudun natsira da tudun taimakawa da dafawa ga mabukata ba ta tsaya akan zakka da waqafi ba, duk da muhimmancinsu. To shi talauci a musulunci yana kallonsa a matsayin illa, a matsayin abin ƙi, ba maraba yake da talauci ba, sabanin abinda wato waɗansu mabiya addinai da kuma waɗansu mabiya gurɓatacciyar fahimta ta shari'ar musulunci suke ɗauka cewa shi talauci abin ai maraba da shi ne. Har sukan kafa hujja da hadisin Allah ka rayar da ni miskini, ka tashe ni miski a cikin miskinai, kuma ka shigar da ni aljanna tare da miskinai, akan nuna cewar wato musulunci yana maraba da talauci. Ko kadan musulunci yaki yake da talauci, saboda na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada shi tare da kafirci wajen neman tsarin Allah daga gare su. Daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kowace sallah yana yin addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr wa min adhabil qabr. Allah, ina neman tsarinka daga kafirci da talauci, kuma daga azabar kabari. Bayan kowace sallah a sallar asuba kuwa sau uku ma yake da sallar magarba, ce Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhabil qabr, la ilaha illa anta, ya kara da la ilaha illa anta. Amma na sauran salloli wanda yake sau ɗaya baya sa la ilaha illa anta. To kun ga ya nuna cewar shi talauci abin neman tsarin Allah daga gare shi ne, kamar yadda ake neman tsarin Allah daga kafirci. Kuma ya sanya shi samun dukiya
abin ni'imta mutai wato abin ni'ima ce abin ni'ima ce Allah madauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ni'mal malu salih lir rajul salih ma dalla da kyakkyawar dukiya ga mutum wanda yake salihi to dan haka duk abin da zai yi za a yi a cikin shari'a dan a kawar da talauci a rage shi a takaita shi a ba da tallafi ga mabukata ya dace da manufa ta asasi ta addinin musulunci abinda ake cema wato al-maqasid ash-shar'iyya maqasid ne na shari'a kan a kawar da talauci domin haka ne Allah madaukakin sarki yace kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum kada dukiya ta zamanto tana juyawa tsakanin mawadata kawai abinda yanzu ake ta magana cewa a samu abinda ake kira social mobility me social mobility motsi ba wanda yake talaka ya dawwama talaka ba mai kudi kuma ya tabbata mai kudi a'a wanda yake talaka shi ma ya samu yayi motsi ya taso ya zamanto mabuka ya zamanto mawadaci ta hanya wanda shari'a ta kawo sabanin yan jari hujja da suke cewa hanyar da ta kamata shine a sanya mai kudi ya samu kudi ya tumbatsa ya samu kudi ya tumbatsa in ya tumbatsa sai wannan wadatar wannan kudin da suka yi yawa sai su rinka tsirowa daga jikinsa suna fita kamar yanda gumi yake fita daga jikin mutum wato da naira da dalar ce za ta rinka fita daga jikinsa sai a rinka ruwan kudi ga mabukata wato shine abinda suke cewa the trickle down theory wai haka ya kamata arziki wato a sanya a rage ma masu kudi haraji a buɗa ma masu kudi hanyar samun kudi domin in suka samu kudi suka tumbatsa to kowa zai ji dadi na kasa su ma za su ji dadi shi ko Allah ta'ala sai maganar abama mabukata wato dukiyar da Allah ya bayar a raba ta hatta ga waɗanda suke fukara yace kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum kada dukiya ta zamanto tana kewayawa tsakanin mawadata kadai daga gare ku to wannan kun ga shine maksudi ne manufa ce ta shari'a ta asasi to zakka tana daga cikin abubuwan da shari'a ta tazo tun da wuri kuma ba zai yiwu mai bayani akan zakka ba a maksudin mu a cikin nan wajen shine ta yaya za a yi mu sanya tsarin zakka ya zamanto tudun natsira da zai tallafa ma mabukata a cikin al'ummar mu to zakka Allah madaukakin sarki ya iyakance irin dukiyar da ake fitan mata da zakka ba kowace dukiya bace kuma ya iyakance waɗanda ake ba su zakka ba kowane tsari kake so ba zaka bayar da zakkan nan ita sadaka tafi zakka gamewa ita sadaka zaka iya yin sadaka daga hatta dukiyar da ba a ce ai zakkarta ba kuma zaka iya ba mu hatta wanda ba a ce a bashi ba a cikin waɗannan jerin gwano na mutum bakwai na mutum takwas da ayar suratul tauba ta zo da su kan a ba su zakka to amma abinda za mu lura shine jinsin wannan dukiyar da aka ce a fitar da zakka shine jinsin dukiyar da za ta raba mutane da talauci dukiyoyin da ake fitar da zakka su ne amfanin gona a dabbobi na ni'ima wato raƙuma da shanu da awaki da tumaki banda poultry banda tsuntsun salwa duk wannan ba faɗa ba duk da yake sun zamanto hanya ce ta dukiya amma ba za mu yi kiyasi ba a nan waje saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance su shari'a ta iyakance su sannan zinare da azurfa kuɗi sai kuma tsuntuwar dukiya da take binnanniya rikazi da kuma ma'adani dukkan abin da ake fitar da shi daga ƙasa na arziki wannan su ne abubuwan da aka sanya su a ba da zakkar su to waɗannan su ne abin da suke sanya wa mutum wadata amma amfanin gona shine abin da zai ba ma mutum abincin da zai ci domin yayin da mutum ya zamanto kan cewa zai ci abinci kuma ya ɗauki ruhin musulunci na aiki to ya samu wato fuel ɗinsa ya samu makamashi na jikinsa wanda da shi zai zabura ya je ya nemi aiki saboda haka an ije masa wata babbar bukata shine bukatar abin da za a ci wanda wannan bukatar abin da za a ci ba wai kawai za ta hana shi jin yunwa bane da kwana da yunwa a'a za ta ba shi abin da ake kira wato hutun zuci ba zai zamanto yana kwana da hammun riski ba
yanzu wanda yake zai kwanta yana da iyali yana da yara yana tunanin me za su ci in gari ya waye yana tunanin me za a ci gobe in gari ya waye hankalinsa ma ba zai koma ya zuwa ga abin da yake zai yi tunanin waɗansu hanyoyi na juya arziki na samun arziki na wani aikin sana'a ba sai dai ya samu alhamu wal huzun wanda huzunu din nan shine yake hana mutum motsi a cikin rayuwa jinsin kuma dabbobi ba wai kawai za su ba mu mutum abin da zai ci bane na buƙatar yau da kullun a dabbobi hanya ce ta yadda mutum zai shi kansa za a bashi ra'sul mal za a bashi wato jari kuna ganin yanzu yanda ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yada arziki da shi ga musamman ga mata masu ƙananan ƙarfi sune a basu akuya domin akuyan nan a sha nonanta a tatse in an tatse nonan nan ai cikwi a sayar da shi wanda yake cikwin nan in aka hada shi tare da gurasa abinci ne mai lafiya wanda zai inganta jiki saboda haka in aka ba ma mace wanda take mai yara a gabanta wannan ya ishe ta abinda za ta kula da kanta da kula da ƴaƴanta saboda haka akwai hikima na yadda aka sanya wannan kuɗi wannan dukiya a cikin dukiyoyin zakka to ita amfani zinare da azurfa ko kuɗi wannan shine asasi na rasul mal na wato jari wanda yake za a rinka juya shi domin a samu sana'a to a tsarin zakka abinda an ita kanta a cikin sunanta an nuna mana abinda za ta iya yi domin an kira ta az-zakka daga annama daga wato abinda yake kawo ƙari wato zakka tana kawo ƙarin dukiya zakka tana kawo ƙarin dukiya tana kawo ƙarin dukiya ta fuska biyu ta fuskar mai bayarwa in ya bayar kudinsa zai karu to wannan mutum zai yi mamaki ta yaya za a yi ka bayar da kudi kuma kudinka ya karu to na farko dai dalili shine wannan sunnar Allah ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa akwai abubuwa guda hudu zan yi rantsuwa akan su kuma ku kiyaye su yace dukiya bata taba raguwa ba saboda sadaka dukiya bata taba raguwa ba saboda sadaka ba za ka taba jin an samu wani mutum an ce saboda yawan sadaka da yawan bada zakka yau ya zama to matsiyaci babu wannan na biyu yace Allah bai taba kara ma wani mutum da yayi afuwa ba face izza in dai kai afuwa to ba zai abu ba kaman inda mutane suke cewa ai in kana kyale mutane taka kaza ai ina annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah bai taba kara ma mutum da yawan da afuwa ba face izza sannan kuma duk wanda ya bude ma kansa kofar roko da bara Allah zai bude masa kofar talauci sannan na hudun cewar Allah madaukakin sarki bai kara ma mutum da wato wannan afuwa da yawa wanda duk yayi tawalu'u ga Allah wanda duk ya kaskantar da kansa ga Allah Allah zai daukaka shi in kana son daukaka to ka buda babin tawalu to wannan kun ga zakka hanya ce ta karin dukiyar mai shi domin in ya fitar da dukiyar Allah zai kara dukiyarsa to ta fuskar wanda ake bama zakka hanya ce ta karin dukiya domin zakka infaq ne ciyarwa ne bayarwa ne shi ko bayarwa a tabi'arsa idan ka bayar wato wanda da ba zai iya zuwa kasuwa ba yanzu zai iya zuwa kasuwa ko ba haka ba yanzu randa aka ce an raba zakka masu sayar da takalma a kasuwa masu sayar da tattasai da tumatir sai sun san cewa mutane sun samu kuɗi ko ba haka ba shi yasa kun ga abinda wato wannan ma'ana inda mun fahimce ta da ba sai mun jira John Keynes da wanda yazo da theory dinsa da ake ce Keynesian economy kan cewar batar da kuɗi shine hanyar da zai sa wato tattalin arzikin ƙasa ya haɓaka ya ƙaru dan abin da yake faɗa kenan gwamnati ta ci bashi ta yi ta ba mutane kuɗi bashi a samu kuɗi yana ta yawo a cikin al'umma wannan shine zai faffaɗo da tattalin arziki to abinda Allah ya ce kenan ya ce inna walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim masu taskance dinare da azurfa su tsaya su aje kuɗi kawai su rike shi kyam
ba sa batarwa a tafarkin Allah kai musu bishara da azaba mai radadi. Kage nuna cewar fitarwar bayarwar yana da amfani ga wanda aka bama domin zaka kara musu purchasing power. Sai ya zamanto purchasing power parity wanda ake da shi na kasa ikon talaka ya samu kudi ya karu wanda wannan shine zai sanya shi zai sanya tattalin arzikin kasar gabaki daya ya zamanto ya motsa ya samu karin ci gaba. To wannan ma'ana ita ce ya wajaba wato mu ga yadda zamu aiwatar da ita a cikin al'umma. To shi tsarin zakka asali a cikin shari'ar musulunci a wato zakkar dabbobi ita ce kadai aka rataya ta da wato wanda shugaba zai nada ya zo ya karba wanda ake ce masa'i wanda har yanzu a cikin kasashen mu na daular Uthmaniya akwai sarautar sa'i kasashe da garuruwa da dama mu dai a Kano muna da shi muna da sa'i hakimin makoda a wurare da dama an samu sa'i. To asalin sa'i shine mai zuwa ya karbi zakka amma ta dukiya dan haka yake akwai abinda ake cewa almalul zahir akwai kuma almalul batin akwai dukiya wacce take a bayyane take ita ce wannan dukiyar ta dabbobi akwai dukiya wacce take boyayya ita ce sauran dukiya wacce ta zakka musamman zinari da azurfa wanda an wakilta mutum da wato amanarsa tsakaninsa da Allah. To a bisa wannan tsari idan sa'i yana zuwa ya karbi zakka amma wannan bai nuna shine kadai za a iya mayar da shi institution ba amma a mayar da shi tsari wanda hukuma za ta shiga ta rinka bayarwa domin hatta zakkar fudda kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana nada sahabbai da za su je su tsaya a kofar masallaci da wurare kusa da kasuwa domin su rinka karbar zakkar fudda kai da mutane suke kawowa domin ya zamanto an yi centralizing inda ake tara zakkar da kuma yanda za a raba shi yasa ne ma ake bada zakkar fudda kai din kwana biyu ko uku kafin ranar sallah domin su wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake turawa su karba suna zuwa su zauna a kofar masallaci tun kafin sallah da kwana biyu ko uku. To wanda ya nuna mana kan cewar dukkan abin da zai inganta mana tsari na fitar na karbar zakkan nan da kuma raba ta ga mutane to abu ne wanda yake zai inganta tsarin zakka. Yanzu an yi ta kokari a cikin wannan daula ta a cikin wannan kasar tamu ta fitar da tsarin zakka tun daga kwamitoci na zakka waɗanda aka yi tun a 1980s anan a Kano wanda aka yi kai tun kafin nan ma a jama'atu Nasrul Islam an yi wannan kokarin har ya zuwa ga kafa hukumomin zakka kamar yadda ake da shi a waɗansu jihohi kamar Kano da Zamfara da Katsina da Sokoto an yi wannan kokari. To amma wannan kokari yana buƙatar babban abin da yake tawaye shi shine wato mutane sun riga sun saba da cewar su suke jibintar fitar da zakkarsu da kansu ta hanyar kuma da suke gani. To wannan babu laifi mutum yayi musamman a cikin wannan kamar da waɗansu malamai suka yi fatawa abinda zai nutsar da zuciyarka akan cewa sai ka yi ne da kanka wato nauyin za ka iya sauke nauyin zimmarka za ta kubuta a wajen Allah ka san kan cewa ka yi. To amma idan ya zamanto an rataya shi da maslaha wadda take ta al'umma gabaki daya to mutum ko da wani juzi'i ne na zakkar ya bayar ga irin waɗannan cibiyoyi waɗanda suke karɓar zakka domin a cikin fitar da tsari ɗin akwai fa'idar cewar wato za a tabbatar yadda ya cancanta a bada zakkar haka ake bada ita domin yanzu za ka ga waɗansu suka tashi bada zakkar ka ji ana raba wa mutane naira dubu biyu dubu biyar babu wani malami daga cikin malamai da ya ce a bada zakka haka. Malamai sun kasu kashi uku wajen yadda za a bada zakka ta dukiya. Malaman Hanafiya suka ce in aka tashi bada zakka kowa da za a bashi zakka a bashi miqdarin nisabi saboda haka idan kuma miqdarin nisabin nan ga duk wanda ya cancanci a bashi zakka saboda haka idan akwai gida na fuqara'u gidan mabukata matar fakiriya ce mai gidan fakiri ne yara na gidajen su ma fakirai ne to su a wajen Hanafiya in ka bama mai gidan ba wai ka ba da zakka gare su ba su ma sai matar ita ma ka bata nisabi ƴaƴan su ma a kirga nisabi a basu to kun san kun fa nisabi fa yanzu nawa ake maganar nisabi
nawa ake maganar nisabi? Miliyan 1,180 shine nisabi, miliyan 1,180. To haka za a ba mu, haka suka ce a rinka ba da zakka. Maksudin su abin da suka ce haka saboda manufar zakka shine wanda aka ba mu zakka shi ma bai iya ba da zakka. Abin da ake so kenan a zakka, ba ya zaman to kullun shekara ta zo ya ce to muna jiran zakkar Allahjuwa ne, muna jiran zakka Allahjuwa ne, ya zaman to profession dinsa karban zakka. To karban zakka ba profession bane a tsarin musulunci, graduation ne, hanyar ne da zaka zaman to kai kanka mai ba da zakka ne. To wannan shine azancin malaman Hanafiya. Malaman Shafi'iyya ko suka dauki abin sama da haka, suka ce abin da za a ba ma mutum zakka in aka tashi fadda zakka, sai a yi kidda, sai a lissafa a kaddara abin da za a bashi ya zaman to ya ba zai bukatar sa har ya mutu, abin da zai fitar da shi daga talauci har ya mutu. Haka suka ce shi za a kaddara. Saboda haka kaga nan dole sai an sami economists, ko dole sai an sami economists masu sanin tattalin arziki. Masu sanin tattalin arziki su ne wanda za su tsaya su duba inflation, su duba purchasing power, su duba standard of living, su duba cost of living, da wannan za su yi lissafi sai su ce to ga irin zakkar da za a bayar. Wannan shine madhhabar Shafi'iyya. To madhhabar Malikiyya da Hanabila su ne suka dauki dan wasat-wasat, tsaki a tsaka-tsaki, saboda sun duba bukatar kuma sun duba al'umma. Su sai suka ce a ba ma mutum bukata, abinda zai ishe shi bukata na shekara daya, na shekara daya. Saboda haka kaga shi ma wani ana bukatar malaman tattalin arziki. To saboda irin waɗannan bukatu na bayar da zakka, ya sanya a bayar da zakka bisa tsari, a fitar da tsari wata wato cibiya wadda za ta rinka karɓar zakkar. To shine zai fi sanyawa ta yi abinda ake bukatar ta yi, kuma musamman ganin kan cewar wani lokaci idan dai da za a ba da zakkar za a hada ta yadda take, to zaka samu za a iya wato zaka samu a musamman in shekaru suka yi yawa kuma adalci ya tabbata, zaka samu an samu wadatar da zakkar ga dukiyar nan ba san abin da za a yi da ita ba, kamar yadda ya faru lokacin Umar ibn Abdul Aziz. To dan haka din in aka sanya tsari da cibiya wadda za ta yi, za a iya yin abubuwa na jin daɗin al'umma kamar yadda malamai suka yi fatawa da shi. A gina asibitoci waɗanda yake za su zamanto suna hidima ga fakirai ne. Duk da yake waɗansu malamai suna da ra'ayi akan wannan, amma in dai cewar hidima ce ga take zuwa ga waɗanda suka cancanci a basu zakka, su ne fakirai da miskinai, su ne za su ci moriyar wannan cibiyar da aka gina, ko masana'anta da aka gina, ko wani jari da aka yi, ko kuma a kafa wani asusu wanda za a ce za a ajiye asibitoci, a ce duk wani wanda yake muna bukatar magani ko yana bukatar tiyata wanda ya sifantu da sifar talauci, ɗaya daga cikin waɗanda yake za a ba su zakka ne zai zo ya karɓa daga cikin wannan kyauta daga cikin kason zakka. To irin wannan tsarin duk zai fito ne idan aka fitar da wato cibiya wanda yake za ta yi wannan, wanda abinda sharadin kawai da malamai suka sanya shine zakkar shekara kada ta haɗu da wata shekara. Idan aka fitar da zakkar shekaran nan, to duk abin da aka tara a tabbatar an raba ma fuqara'u kafin wata shekarar ta zo, domin akai haka an ci amana, ba a yi wakilci da akai ba, tunda zakka ba za ta zamanto ta shekara har ta zo ta haɗu da wata shekarar ba, ta zamanto bashi, kuma ya zamanto wanda ya wakilta a yi ba a cika wakilcinsa ba. To idan aka samu gwamnatoci za su yi, yana da kyau. To amma abin da muka gani na hukumomin zakka da aka kafa shine kan cewar yarhamukallah, shine cewar yawanci al'umma masu ba da zakkar ba sa amincewa su ba da zakkar su ga jiha ta hukuma, saboda rashin aminci da hukumomi. Hukumar mu ce fa zaka ga an ce sakataren karamar hukuma na ilimi da aka dauke shi aka sanya shi sakataren hukumar karamar hukuma na ilimi shi zai ringa daukan malaman koyarwa a primary, zai je malaman da zai dauka in jam'iyya kawai zai dauka, hatta wanda yake ba abin da ya sani sai ihun jam'iyya shi za a dauko a ba a ce wai shi zai koyar a makaranta. Da haka ilimin primary din mu ya baci. Ilimin primary din nan da muke da yara miliyoyi suna zuwa makaranta suna dawowa ba sa koyan komai, ba waɗansu ne suka bata shi ba, tsarin siyasar mu ne.
tsarin siyasar mu ne yau tun an yi wannan yau shekara sama da 10 a jihar Kano na san mun yi wannan aka je aka sanar da hukuma a farga da wannan abin da yake faruwa a kananan hukumomi ba a farga ba to mutane suna ba su da aminci da hukuma shi yasa wurin da aka fitar da abin daga hannun hukuma ya zamanto an samu nasara kamar yadda suke yi a jihar Jigawa musamman wajen fitar da zakkar dukiya su zakka amfanin gona saboda an sa shi ne a hannun sarakunan al'umma sarakuna mutane suna da aminci da su mutane suna da yadda da su suna ganin jagororin addini ne saboda malamai suna tare da su saboda haka a Jigawa abin ya zamanto kan cewa yayi nasara sosai kuma har yanzu yana kan yin nasara to domin haka ne saboda ganin irin wannan ya wajaba wato muzabura kungiyoyin addini su fitar da su ma tsarin da za su kafa wato a cibiyoyi na karbar zakka daga mutane kuma su rinka kamantawa domin duk wanda zai yi ya kamanta ta hanyar wato yayi abin bisa kware bisa amana da kwarewa domin abin da ake nema kenan a cikin aiki inna khayra minista ajarta alqawiyul amin wanda ya cancanta ka dauke shi aiki mai karfi shine mai gwanewa mai iyawa al-amin mai amana idan za su yi da amana da kwarewa da iyawa to kuwa zaka samu a hankalin aka fara abin kadan abin zai yalwa a zai habaka kuma abin da muke bukata kenan domin saboda rashin aminci da abin da gwamnatoci suke yi dole al'umma su tashi tsara kansu kamar yadda aka yi a cikin sauran abubuwa ma a sauran kasashe da yawa sun yi wannan kamar a wani shekaru wajen kusan a 8 da naga wani article na ɗaya daga cikin majallun kasashen turai unwaninsa shine you don't need the bureaucrat baka bukatar ma'aikatan gwamnati suka kawo kissar waɗansu wato garuruwa a cikin kasar Spain wanda suka zamanto duk irin abinsu na jin daɗin al'umma suka yi makansu ba su jira sai gwamnati ta zo ta yi musu ba to abinda muke bukata kenan amma kafin mu wannan wace irin kwarewa muke bukata muna bukatar kwarewa ta fuskar wato sanin shari'a a samu waɗanda suke masana fiqhu masana shari'a wanda za su rinka yin fatawa kuma su kansu masana shari'a din masana fiqhun ya zamanto sun an tara musu wato abinda zai taimake su na sanin fiqhu zakka saboda zakka dinnan da kuke gani wato tun 1965 tun 1965 dubu shekara 1965 aka yi taro na farko na zakka wanda aka yi a majma'ul buhuthil ilmiya na Misra wanda ke karkashin Azhar to haka nan ake tayi yanzu in kace kawai zaka bincika ka ga irin tarurruka na musulmi na malamai da aka zo aka yi akan zakka wato abubuwan da zaka samu sun fi karfin ya zamanto littafi guda to a tara waɗannan abubuwan muna buƙatar su sannan daga abu na biyu da zai bada kwarewa dole a nemi gwanaye a harkar tattalin arziki economist kowane fanni yana da gwanayensa babu yadda za a aikace wato zaka sarrafar da duki zaka tara dukiya kuma ka samu hanyoyi mafi amfani wajen sarrafar da su ba tare da ka samu wanda suka san fiqhun sarrafar da dukiya ba su ne masu ilimin tattalin arziki shi ma fiqhu ne fiqhun yadda za a sarrafar da dukiya shi ma ilimi ne to ana buƙatar sa saboda idan aka samu waɗannan to insha Allah kuwa zaka ga an soma samun wato pilot project wanda za a fara kaɗan wanda da haka za a fitar da mutane daga cikin talauci asali din suna da yawa ba zai yiwu na faɗe su ba zan yi koma zuwa ga wakafi shi ma hanya ce da ake yin da ake yaye talauci hanya ce da ake kawo tallafi asalinsa wannan abu ne wanda yake na musulunci wata al'umma bata san wakafi ba kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa lam nasma' bil waqfi fil jahiliya bamu taba samun labarin cewa an yi wakafi a cikin jahiliya ba kuma hatta turawa da suka zo da the trust da kuma dokokin kafa trust daga musulunci suka dauka akwai Monica Godiosi
wata ba wata malama ce yar Italy wadda ta yi rubutu akan nuna cewar asalin dokar shari'ar Ingila ta wato trust ta kafa trust wanda shine wakafi asalin sa daga wato littafin shari'a littafin fiqhun musulunci ne na babun wakafi to da ka abu ne wanda yake na musulunci kuma musulun wannan tsarin na wakafi ya fitar da mutane daga cikin talauci ba kadan ba shi yasa turawan mulkin mallaka da suka zo suka shiga kasashen musulmi suka ga abin da ya tabbatar da wato karfin tattalin arzikin musulmi kuma ya bama wato al'umar musulmi karfinta da abin da zai tsare mutuncinta tsarin wakafi ne domin ɗaya daga cikin abin da zai tsare mutuncin al'umar musulmi shine tsare mutuncin malamai ka sanya malamai ba karkashin gwamnati ba malamai ya zamanto kan cewar za su ba sa buƙatar wato wani abu daga wajen gwamnati saboda suna da wadata kamar Abdullahi ibn al-Mubarak ɗaya daga cikin almajiran Malik malami ne mujahidi ne dan kasuwa ne sai ake ce masa me yasa kake kasuwanci yace wallahi da ba dan wane da wane da wane ba da ban yi kasuwanci ba domin ina yin kasuwanci dan rinka ba su abin da zan hana su je suna bukata wajen sarakuna saboda ka tsarin wakafi shine ya tsare mutuncin malamai ya zamanto ba sa bukata ga gwamnatoci to turawan mulkin mallaka suna zuwa sai suka kafa ministry na awqaf suka tattara wakafin nan ya dawo karkashin su saboda sun san idan suka yi haka sun rike wato cibiyar da take bayar da jini ga al'umma to saboda wannan kadai yayi sai nuna mana muhimmanci da albarkar wakafi wakafi yanzu kusan mun manta da shi ba a yin sa a lokacin muna karatu a soro idan muka zo babin wakafi in ana bada misali sai a ce kamar yanda wani Alhaji Gwadabe mai tasa yake dan a lokacin shi aka san kawai yana yin wakafi akan ko yaushe da shi ake bada misalin kaji abin da yake na al'umma hatta Jabir ibn Abdullah yana cewa babu wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da na sani da yake da halifa ce yayi wakafi abu ne wanda yake ya yadu a cikin al'umma kuma wakafin zaka yi mamaki yanda ake yin sa kai hatta wato hatta tsuntsaye an yi musu wakafin inda za su rinka zuwa suna shan ruwa suna cin hatsi an yi musu to tsarin wakafi hanya ce wadda tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa a mayar da shi hanyar da wato mabukata za su samu tallafi shi kansa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi wakafin gonarsa da take Fadak in ya dauki abincin iyalinsa daga ciki sai ce to saura kuma a rinka kula da matafiya wanda guzurin su yanke akan hanya wannan suna daga cikin jinsin mabukata na al'umma kuma lokacin da Abu Talha al-Ansari ya tashi yin wakafin biruha gonarsa shahararriya cewa yi ij'aluha fi bani ammika wa qarabatik yace sanya wannan gona ta zamanto tsakanin wato yan danginka wato yan babbanninka da kuma makusantanka na jini to kaga ɗaya daga cikin hanyar da ake kula da mabukata shine mabukata waɗanda suke da dangantaka a kaddamar da su domin idan ya zamanto cewar mutum ya bayar saboda ɗabi'ar tausayi ga wanda yake dan uwa na jini wannan yana sanya ya zamanto hanya ce da za a kawar da talauci to shi wakafi domin a mayar da shi a tsare ana buƙatar wato ana buƙatar al'umma ana buƙatar gwamnatoci su shiga cikin sa idan gwamnatoci suka gaza ko basu ba kamar yanda yanzu kusan ba mu da wata doka ta tsarin wakafi duk da yake tsarin mulki na Nigeria ya ba da damar cewar wakafi yana ƙarƙashin abin da yake na shari'ar musulunci wanda musulmi suna da haƙƙin su yi yana daga abin da wakafi da wasaya da sauransu duk yana cikin wannan to amma saboda ba mu da doka lokacin da muka tashi za a yi kokarin dabbakar da shari'a sai muka mai da hankali wajen fitar da dokar laifuffuka wanda ya sata a yanke masa hannu wanda ya shagiya a yi masa bulala kamar shari'ar ga baki ɗaya laifi ce amma abin da zai gina mu kuma sai muka ga falaba mu yi ba
muka ga falabani ba to wannan kokarin ya kamata lalle mu tashi ne domin daga cikin wato shari'a ta fitar da tsarin yadda za a yi wakafi waye zai iya yin wakafi ya za a rubuta deed din wakafi wato a sigar wakafi wanda za ta tsare shi daga a canza shi ko a sayar da shi ko a gaje shi ko a gurbatar da shi wane ne za a yi ma wakafi wace irin dukiya ce za a yi ma wakafi wane ne yake da haƙƙin kula ga wakafi menene sharuɗansa me ya kamata ya zamanto ya ya kamata ya mu'amala da wakafin duk wannan abu ne wanda yake shari'a ta fitar da shi a cikin littafin mu na fiqh duk za a fito da shi to yayin da ya zamanto kan cewa wannan bai samu ba to kungiyoyin addinin musulunci za su iya yin wannan ta hanyar su samu wato su hada lauyoyi da kuma waɗanda suka san tattalin arziki da waɗanda suka san ilimin akawu na lissafi su hada su su zamanto suna bayar da wannan hidimar ga mutane ga al'umma wanda yake so yayi wakafi a zo masa da lawyer ya rubuta deed din wakafi sigar wakafi kamar yadda take a cikin shari'a kuma lauyoyin mu cikin sauki sai ai musu daura a gaya musu yanda fiqhun a karanta musu babun wakafi su san yadda ake sharuɗan su san rukunnan wakafin da sharuɗansa da wannan sai su fitar da deed na wakafi wanda wannan shine zai tsare shi da karfin doka wanda wani bai isa ya canza shi ba sannan kuma masana tattalin arziki su ba da shawara mutum ya ce yana da gida yana so yayi wakafi da shi kuma yana so yayi wakafi da shi ga aikin alkhairi ko yana so yayi wakafi da shi ga waɗansu mabukata to wannan su ne za su tsaya su ce su a ganinsu ga abin da yafi a yi da shi ga bukatar da tafi dacewa to sannan kuma masu lissafi accountant domin me domin a rinka auditing a rinka yin zuwa ana binciken abin da aka yi domin shi kansa ne kula da wakafin kara kyale shi kadai ya zamanto abin da yake ana bibiyarsa to idan muka samu muka yi irin wannan muka so mu fitar da namazij alamomi wato tsare-tsare wanda an yi wakafin nan daya biyu uku kuma kowanne aka yi ya zamanto mun sanya wato rana ta wakafi a shekara wanda yake za a zo a bijirar da irin kokarin da aka yi kokarin da mutane suka yi ta hanyar nan shine za a farfado da wannan al'amari kun san abinda wato duk jami'o'in nan da kuke gani a wannan mata da nace muku Monica Godiosi da tayi akwai wata kulliya Merton College a Oxford wanda yanzu ba ta nan amma dai Oxford University din tana nan Merton College su ne suka fara yin wato suka fara aka fara mayar da ita ta zamanto trust wato wakafi kuma bisa tsarin wakafi na addinin musulunci ne to yanzu gashi Oxford University har yanzu tana nan kusan shekara 500 akwai irin waɗannan auqaf din a Turkiya su ma wanda sun dade shekaru aru-aru wanda aka tsare dukiya tana bayar da amfaninta akwai wata lecture da na taba yi na bada misali akan wakafin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wanda ake cewa har yanzu yana nan a Madina ya habaka ya zamanto cewar asali daga Bi'r Uthman ce Bi'r Uthman din nan aka yi amfani da ita aka shayar da wato dabinai ta zamanto gonan nan ta habaka ta yi girma har ya zamanto kan cewar filaye sun kai zuwa gare ta aka sayar aka je aka gina hotel irin manyan hotel din nan da suke kewaye da harami kudin da ake samu na hotel din account ne aka bude da sunan Sayyidina Usman har yanzu wai a ce account da sunan Sayyidina Usman to yanzu me ba ku ga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da yace idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath min ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu aw sadaqatin jariya idan mutum ya mutu ayyukansa suna yankewa sai ta fuska uku sadaka wadda take mai ilimi da ake amfana da shi da dadi yake masa addu'a ko sadaka wadda take mai gudana yanzu wannan sadakar ta Sayyidina Usman ya zaka gani gudanar ta shekara 1440 ana ta rubuta masa lada wai a ce har yanzu akwai account da sunan Uthman bin Affan to kun ga albarkar wakafi kenan to wannan ga me yi kenan amma ga wanda kuma shi aka yi masa da haka za a fitar da shi daga cikin talauci
da haka zaka iya bashi jari. Wato shi yasa mu musamman a fiqhun malikiya da aka ce wato za a iya yin wakafin kudi wanda sauran madhabobi basu yadda da shi ba, amma malikiya yace za a iya yi. Wato daga hatta ɗan Hanafiya su ma sun dauki aron wannan a daular Uthmaniya, suka kira abinda suke yin cash waqf, wato a ajiye kudi wanda ake ce mai irin yanzu wanda za ku ji ɗan abubuwan NGOs dinnan masu kokarin samun mu mutane tallafi suna kiran seed capital. Wato asali ne a ce an ajiye kudi miliyan 1 za a rinka bayar da shi bashi 100,000, kowa idan aka bashi bashin 100,000 ya dawo da shi, in ya dawo da shi sai a bama kuma wani kudin, yana nan bai ragu ba amma ya amfanar da shi ga mutane masu yawa. Wannan nau'i ne na wakafi, domin ita sadaka wato bashi ladan sa yafi ladan sadaka, kamar yadda yazo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sadaka ana rubanya ta sau 10 amma bashi sau 18 ake rubanya shi, saboda mai neman bashi, mai neman sadaka zai karba ko bashi da bukata, amma mai neman bashi fa baya karba sai idan yana cikin bukata. Saboda haka kun ga wannan suna ɗaya daga cikin hanyoyi. Dole na san lokaci na ma dan wuce, da wannan zan ce da Allah mu maida hankali akan aiwatar da wannan abin a aikace daga kungiyoyin mu na musulmi. Kungiyoyin mu su dauki irin waɗannan waɗannan ayyuka su yi pilot project, abin da yake na gwaji, ayi gwaji din nan a gani, domin mutane a shirye suke su yi aikin alkhairi, a shirye suke su yi aikin alkhairi, kuma wato babu abin da ya cancanta mushagaltu da aikata shi, irin aikin bada tallafi ga mabukata. Aikin bada tallafi ga mabukatan nan shine zai mana maganin cece kuce da sabani da ake tayi tsakanin kungiyoyi na tara jama'a, na yin suna, na jin kan cewa kai ne, inda an shagaltu yau kana rigima, yau kana can kwararan wajen waɗansu zawarawa da sun rasa abinda za su ci, yau kana can asibitin, yau kana can kurkukun, yau kana can gidan kangarrin yara, yau kana can an tsinci wani ba wanda zai kula da shi, kana ta yin wannan aikin, to wallahi wannan ba zai baka dama ka tsaya kana ta rigima da mutane wai saboda yau kayi magana wani malami ya yi maka raddi, kai ma bari ka shirya raddin da za ka yi masa, ba ka da lokacin yin wannan. To kuma shine abin da Allah ta'ala yake cewa, yake ce mana falaqta hamal aqaba, me yasa bai kutsa tsauni ba shi mutum wanda yake bai san Allah ba, me yasa bai kutsa tsauni ba? Allah ya ce wa ma adraka mal aqaba, menene tsauni? Fakku raqaba, entar da bawa, awi ta'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, ko a ciyar da maraya wanda yake mai kusancin dangantaka ga mutum a ranar da ake yunwa, au miskinan za matraba, ko miskini wanda yake talaucinsa ya kai ya zamanto danfararre da kasa. Allah ya ce wannan shine tsauni, wato shine aikin da sai an yi shiri za a yi shi, irin wannan aikin na tallafi na dafa ma al'umma domin a fitar da su daga cikin talauci, shine aikin da zai ba mu tazkiya, kuma zai ba mu tsarkin zuci, domin aiki ne na rahama. Ita kuma rahama ɗabi'arta idan ka yi, Allah zai taɓa zuciyarka kai ma da ta zamanto mai taushi, taushin zuciyar nan kuma abin da muke bukata kenan. Domin kamar yadda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, Annabi Isa yana cewa zuciyar da tafi kowace nisa daga Allah ita ce zuciyar da ta kekashe. Saboda haka abin da zai tausasa zuciya shine ihsani ga mabukata, sannan kuma shine sanadiyar saukar rahama a cikin al'umma. Saboda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah da yake sama al'arshi zai ji kan ku. Saboda haka hanya ce ta saukar rahama a cikin al'umman mu shagaltuwa da irin wannan wato ayyukan welfareism din. Jihohin mu musulunci shine ya fara wannan abin, musulunci shine ya fara alfai'u da ake bayarwa, wanda Allah ta'ala ya ambata wanda ake ba ma fai'u a cikin suratul hashr, yace lil fuqara'il muhajirin walladhina tabawwa'u ad-dar wal iman walladhina ja'u min ba'dihim, kuma aka fada ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wabnis sabil. Akwai kaso daga cikin baitul mal wanda za a rinka fitar da shi daga dukiyar al'umma ga mabukata masu rauni a cikin al'umma, amma yanzu kafirai ne suka dauki wannan. Sayyidina Umar shi ya fara fito da nizam din wannan na fayu din, nizam din ad-diwan, aka yi census, aka raba mutane,
dabaka dabaka da almuhajirun alawwalun da alansarul awwalun da kuma ƴaƴansu da wanda suka zo baya da muslimatul fath da sauransu kowa a shekara akwai abin da ake bashi kamar yanda yanzu welfare states din nan irin su Britain irin su Denmark irin su Sweden suke a ba mu duk shekara duk wata za a je za a baka kudi za a baka kati na supermarket da katin nan dama an san irin miqdarin bukatunka ga shinkafa kilo nawa kake bukata ga omo nawa kake bukata ga tumatur nawa kake bukata ga nama nawa kake bukata ga katinka na bus da shiga jirgin kasa na wata daya bukatunka duk an yi maka kuma duk saboda haka kudin ma da ake baka kawai dan ka sa aljihu ne daga dukiyar al'umma ake maka wannan to amma mu yanzu in ka zo kace zaka fitar da wannan gabaki ɗaya dukiyar ta jihar gabaki ɗaya mutum ɗaya zai handume sun handume kudin asibiti ballantana irin wannan to wannan amma idan ba mu ba idan muka fara yi makanmu sannan kuma muna gwagwarmaya muna kokarin samun makanmu shugabanni adalai wanda za su kamanta insha Allah wannan abun zai zamanto cikin shekaru kankani wataƙila insha Allah in mu ba mu gani ba zuriyar mu su gani ya zamanto an samu wannan gyara amma dole mu assasa mu bayar da kyakkyawan misali ga ƴan baya ya zamanto abinda zamu bayar kenan wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in abinda kafin a gama ya kamata mu addu'a dan mu samu albarka wannan sa'ar insha Allah na'am insha Allah alhamdulillah ya kula khairan wannan bashir wannan magana ko in tambaya ka dai kawo kake ne ka karɓi da iyo kafi zan iya tunawa wani lokaci a Ingila a lokacin ina can akwai wani malami ba Hausa ɗan Kano a lokacin ya kai shekara wajen 65 shi yake ba mu karatun da muke na weekend na addini to mu sai muka tama yana da mata da yana da matarsa da ƴaƴansa mata guda hudu ina ji sai mu muka tama muke ji wai malam me yasa ba za ka koma Kano ba a amfana da kai yace to wannan tambaya tana da muhimmanci yace yanzu kaga ni anan ina da gida an ba ni tiket na jirgin kasa yanzu zai tafi jirgin kasa an ba ni tiket na mota yanzu zan tafi a mota an ba ni alamar ina na cefane ina son yin cefane ƴaƴana ga su an ba su scholarship har jami'a za su karatu ya ce to wani na koma gida ya za ku yi kawai abin da ya kawo na wata kenan Britain tsari na musulunci suka ɗauka suka koma suna welfare kusan a England na ga wani littafi wallahi suka nuna cewa kusan duk iliminsu da suka fara daga addinin musulunci wannan foundation da suke da su za ka ga duk daga irin wakaf ne da sauransu da tsakanin addinin musulunci so sun kwace duk riba addinin musulunci sun ɗauka ya da mana yanzu za ka ga in a cikin garin musulmi in taimako ake yanzu da ake wani bature yanzu daga ingila wani bature yanzu daga germany mu ga mu masu kudin ba a cikin mu babu wannan ruhi din wanda ana so ta alaƙa mu shin mu ya mu to lokacin da saboda lokaci da kuma aka dauke san mu saboda lokaci na za a nan ta karshe akwai tambayoyi da aka rubuto zan dan karanta su a rubuce ko Malam Bashir Dr. Malam Bashir zai ba da amsa. Tambaya ta farko shine malam mutane mutum ne ya karbi bashi yana aiki da gwamnati wato loan kamar na miliyan 2 ko miliyan 3 to zai iya fitar da zakka a cikin kudin? Na wanda ya karbi bashi babu zakka akan bashi. Bashi da mutum ya karba babu zakka a kansa ga wanda ya karbi bashin sai dai wanda ya bayar da bashin idan aka dawo masa da bashin zai fitar ma da bashin zakka na shekara daya ko mai tsawon zaman da yayi a wajen wanda ya karbi bashin shi kuma wanda ya karbi bashin yayin da zai fitar da zakka idan bashin wato ba bashi ne wanda yake bashi ne wanda yake an bashi damar
lokaci ranar lokaci ya fitar da shi to ba zai wato idan bashi ne wanda akwai matsi akan sa dole ya fitar da shi kuma ba shi da kadara wanda za a iya sayarwa a biya bashi to yayin da yazo in yana da kuɗi ko da sun fi bashin yawa ba zai fitar da zakka ba idan bashin ya rage kuɗin da yake da shi daga nisabi kamar alal misali mutum ne ya karɓi bashin gwamnati miliyan 2 ya yi kasuwanci da shi ya zamanto abinda yake da shi miliyan 1 yana da miliyan 3 kuma a gidan haya yake zaune ba shi da mota idan aka zo aka ce za a sayar da kayan gidansa da kayan tufafinsa da ya mallaka gabaki ɗaya kimarsu ba za ta fi 100,000 ba to kun ga kenan in aka cire miliyan 2 daga miliyan 3 da yake da shi abinda ya saura miliyan 1 ne miliyan 1 bai kai hisabi ba to ba zai fitar da zakka ba amma inda yana da kadara da idan aka sayar da kadara za a iya biyan bashin to zakka tana kansa alal misali yana da mota yana da gida mallakar kansa amma miliyan 3 kawai yake da shi kuma aka sayar da gidan nan da motar nan za su kai miliyan 5 ya iya biyan bashin nan to wannan miliyan 3 sai ya fitar mata da zakka ba zai ce ai ana bin sa bashin miliyan 2 ba ina fata a kula da wannan bambancin na'am to alhamdulillah malam kamar yadda ka ce ana yin wakafi a wajen da tsuntsaye suke shan ruwa malam mutum zai iya yin wakafin ciyarwa da shayarwa da yake yi a tantabaru da tsuntsaye a matsayin wakafi a mamacinsa ko ga mamacinsa ne ga mamacinsa na'am wato wannan aikin alheri ne aikin alheri ne domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi kulli zati kabidin ratibatin sadaqa a dukkan abin da yake da hanta akwai sadaka saboda haka tsuntsu dabba kwaro in ka ciyar da shi in ya ci wani abu daga abin da kai akwai sadaka akwai lada saboda haka idan mutum ya wakafi ga tattabaru ana sanya musu hatsi ana zuwa ana sanya musu ruwa akwai wanda kake biya kullun aikin da zai yi kenan ya je ya sayo hatsi ya sanya ya zo ya zuba musu ruwa su sha kace wannan sadaka ne ga mahaifiyarka wannan wakafi ne ingantacce domin Ubadah bin Samit ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah mahaifiyata ta rasu afwan Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce na'am Ubadah bin Samit ya ce mahaifiyata na yi tafiya na zo na samu ta rasu kuma na san da tana da rai da za ta yi sadaka makanta sadakatul jariya ya ce idan ne mata sadaka wannan ladan sadaka zai kai ya zuwa gare ta sai ce to ya rasulullah ina shaida maka cewa lambuna na kaza da kaza na sanya shi sadaka ne ga mahaifiyata saboda haka wakafi ne yayi amma ladan ba gare shi ba ga mahaifiyarsa shi menene to ladansa a cikin wannan biyayya ihsani birrul walidain wanda shine yazo a matsayi na biyu bayan abin nan as-salatu na uku bayan imani da Allah da manzansa da aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne yafi yace imani da Allah da manzansa aka ce sannan me sallah akan lokaci sannan me yace birrul walidai nagarta kyautata ma iyaye na'am alhamdulillah tambaya zakar hatsi yaya za a fitar da ita zakar hatsi ana fitar da ita in ta kai nisabi shine wusuki biyar shine sa'i 300 sa'i 300 shine kwano 300 da irin babban kwano ba irin kwanan tiya da ake yi na abin nan ba tiya ne wanda yake yana da girma wanda ake ce mana bogaji mu a Kano muna ce masa na bogaji tun lokacin sarkin Kano Abdullahi Bayero ya kaddamar da shi ake awo da shi kuma lokacin da aka yi hukumar shari'a ta farko aka tara duk waɗannan kwanukan da muka je muka samo sa'i na hakika daga wajen waɗanda suke sassaka shi a Jidda a Saudiya da muka zo muka auna a cikin kwanukan nan da ake yin awo da shi gabaki ɗaya wanda ya dace da sa'in annabi sallallahu alaihi wasallam shine na bogaji to na bogaji kwano 300 shine in ya kai haka a cikin zakka a cikin hatsi zaka fitar masa da zakka to yawanci
za a fita abinda za a fitar da shi ya danganta da nau'in noman da kai. Idan noman damuna ne zaka fitar da idan noman damuna ne zaka fitar da ushiri wato kashi 1 cikin 10. Saboda haka idan ka samu in kana da kwano 300 sai ka fitar da kwano 30. Idan kuma noman rani ne kai, noman rani ba ana noman da yake sai ka wato kaji ka sanya inji ka zuko ruwa ko kuma kai amfani da irin wannan na ƴan lambu din nan wanda suke wannan abin damuna yara za ka ganshi da wani abin nan ban san sunan sa ba wanda ake daukar sa dai wanda dai ake yin dai indai da irrigation ne da aiki to shi zaka bada rubu zaka bada nisful ushur wato kashi 1 cikin 20. Saboda haka idan ka samu in ka samu buhu 10 sai ka fitar da rabin buhu 1, in ka samu buhu 20 ka fitar da buhu 1 wato idan a noman rani ne ka same shi. Za kuma ana fitar da shi tun kafin a cashe. Saboda haka idan aka kidaya, idan aka yi lissafi, aka yi kardado, aka yi dami, a ce wannan dami 100 da aka yi shine zai kai kwano 300. To shikenan wannan dami 100 da aka yi aka daure, to sai ka ware dami 10 shine zakka. Zaka yi fitar, ana fitar da shi tun kafin a cashe. Na'am. Sai wata tambaya kuma ina rage ta karshe. Don Allah muna so malami yayi mana cikakken bayani da Hausa akan kalmar izza. To abinda ake nufi da izza shine buwaya. Buwaya in aka ce mutum ya buwaya wato ya fi karfin a taba shi shine buwaya. Kun ga Allah ya sifanta kansa da cewa mabuwayi al-aziz, saboda baka ganshi ba ma ballanta naka je wajen sa. Allah shine al-azizu haqiqatan. To amma abinda ake nufi da wannan izzar ita ce buwaya, daukakar da za ta sa wato ba za a kaskantar da kai ba. Aka sinta shine azilla, wulakanci, tozarta. Saboda haka abinda ake nufi da izza shine daukaka da girma da rashin wulakanci. Abinda yasa kun ga hikimar wannan shine cewa idan mutum yana mamut yana yin afuwa, ai abinda za a dauka shine wa yana afuwa, saboda ba zai iya daukan fansa ga kansa ba ko. Ana ganin an yi masa ya kyale, ba wani abu ne yake sa shi yake haka ba, saboda ba zai iya daukan fansa da kansa ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a'a, ba haka bane, ba raina shi za a yi ba. Yayin da yake afuwa, Allah zai kara masa buwaya, yanda zai zama to ba za a iya cin fuskar sa din ba. To da haka hanyar cin fuska ba shine ka dauki yakin kai naka ne, in akai maka kai ma sai ka rama. In ka ce sai ka rama, sai Allah ya kyale ka da karfinka kai, to sai a gani wanne ne yafi zalunci tsakanin ku. Amma idan ka ce kai afuwa ka bar ma Allah ka kauda kai, to sai Allah ya maka fada. To shi ku Allah idan yayi, in ya shigo sai ya sanya maka kwarjinin da ba za a iya taba ka ba. Yanzu wata ra'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba aka suka rinka cewa ba a Quraysh cewa idan ya zo majalisinmu zami masa kaza. Amma yana zuwa sai gashi ana ce masa tafi cikin aminci ya abul qasim. Aka samu Abu Jahal aka tambaye shi me ya faru, kai da kake fadan wannan ga abin da zaka yi, yace wallahi wani mahaukacin rakumi na gani a gabana, daga naji da na ce wajen sa da na taba shi da kama ni zai ya halaka ni. Na'am. Alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri, kuma ina fatan a fahimci cewa lallai ita izza akwai wata abin, to in ka ƙara wannan bayanin. Ita izza ta bambanta da girman kai. Girman kai daban, izza kuma daban. A fahimci wannan. To akwai wani ƙarin bayani da Allah muhimmi da yake da alaka da waƙafi, wanda ina ganin yana da munasaba da taro irin wannan. Shi waƙafi wato ba sai mai yalwar dukiya ne zai iya yi ba. Za ka iya yin waƙafin abu ɗan ƙanƙani, kuma za ka iya yin waƙafin juzi'in abu, ku haɗu ku yi waƙafin, ku haɗa gwiwa. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi man bana lillahi masjidan walau ka mifhasi qata bana Allahu lahu baitan fil janna, wanda ya gina ma Allah masallaci ko da shekar tsadar gamba ne, kamar ya gina Allah zai gina masa gida aljanna. Wato mafi karancin tsuntsu ita ce alqata, kamar beni. Kun san beni aiko? Kun san tsuntsun beni?
wannan zuba zai girwa wannan ma dai wannan hausar ba molimoli to to shine dai to nau'in sa a wajen Laraba suna da irin sa kaba shine suke ce masa tsadar gamba to kun ga be kai yanzu gidansa shekarsa ta kai a ce mutum a kafarsa ma ta shige shi amma annabi sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya gina masallaci ko da wannan ne saboda abinda ake nufi a cikin wannan idan mutum yayi musahama yayi gudumawa wajen ginin masallaci ko da da mikidarin abinda wannan zai iya ginawa ne to zai samu wannan ladan kamar ya gina masallaci ne saboda ko tubali da yake kawo wajen ginin masallaci kamar ka gina masallaci ne shi yasa in annabi sallallahu alaihi wasallam yace ai sadaka wani ya tashi kawo abinci cikin tafin hannunsa yake kawowa yazo ya ajiye shi har ma munafikai da suke aibata wannan aya ta sauka alladina yalmuzuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati walladina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum to saboda haka kun ga a cikin irin wannan ne akwai wata kungiya da suka yi a wakafi ga masu karatun alqur'ani ga makarantun alqur'ani madarisu tahfiz alqur'an a Saudiya wato suka samu fili a kusa da harami filin nan suka ga girman sa square meter kaza ne kudin square meter din gaba kudin sa gabaki daya aka ce gashi a matsayin miliyoyi na riyal sannan aka yi lissafin yanda za a gina shi abinda zai ce a gama gina shi hawa 8 da dakuna iyakantattu aka ga kasafin nasa a wannan kasafin da aka yi sai aka raba shi kowace mita murabba'in mita daya nawa zai ci da aka gano cewa kowane murabba'in mita daya abinda zai ci alal misali riyal 10,000 ne murabba'in mita sai aka ce to duk wani musulmi da yake so yayi musahama ya sai kaso wanda yake akallan kasan shine wannan murabba'in mita daya riyal 10,000 to mu riyal 10,000 tashi hankali ne mu anan amma kuma za mu iya yi yadda yake za a iya cewa kowa ya iya yin musahamar naira 1,000 da naira 1,000 idan mutum aka yi aka tayar da mashru'i na wakafi domin abinda suka yi da suka gina wannan hotel din ana bayar da ita haya lokacin hajji da umra ana samun kudi kudin da aka samu da shi ne ake biyan malaman da suke koyar da yara hadda alqur'ani ake kula da makarantun da suke koyar da hadda alqur'ani a dukkan Saudiya baki daya to duk wanda ya bayar da wannan musahamar tamkar yayi wakafi ne akan karantar da alqur'ani saboda haka kun ga idan aka samu waɗansu hazikai waɗanda suke masu initiative wanda za su fara wannan abin su fara mashru'i irin wannan maimakon ku je ana tayi muku irin galaxy ana tayi muku irin swiss golden ana yi muku irin abin nan wane ne forex travel a ce ku kawo kudin ku duk wata ga abin da za a rinka baku daga baya ku gane 419 ne kamar yanda aka yi mutane su fitar da irin wannan ce gashi wanda za a yi musahama a yi kasuwanci tare da Allah ka bayar da 1,000 2,500 10,000 wanda da haka a fitar da wani wato mashru'i wani project wanda za a taimaka ma aikin Allah wanda za a taimaka ma bayin Allah mabukata to irin wannan na so dama na kara akan batun wakafi wallahu ta'ala a'lam masha Allah bismillah wannan kuma yazo daidai da annabi da muke son mu da cewa women in da'wa sun kafa wakafi na ilimi wakaf na education za a rabar da forms a wannan taro da fatan jama'a za su sayi hannun jari a ciki masha Allah kuma muna son a sa wannan wakafi da sauran abubuwa namu na musulunci a cikin addu'a da za mu yi wanda nake ganin kuma wanda ya fi dacewa ya jama wannan addu'a shine malam dr bashir na daidai matafiyi ne hafizi ne kuma alhamdulillah ne ya taso a kan aikin da'awa to muna fata Allah ya karɓi addu'ar mu kuma ya samu dace da duk abin da muke alkhairi ko mu ƙara kyautu da ikhlasi kyauta da ibadi ko mi za a yi aiki don Allah ko mi za ka yi kai don Allah wallahi kada ka yadda ka yi wani abu don wani ai don Allah wannan shine samun riba mun gode Allah saka da alkhairi kuma Allah ya mai da malamin bashir gida
lafiya. Allah ya biya mu kowa alkhairi ya saka mana alkhairi ya sahala mana aljanna firdaus. Zan ja mu cikin addu'a ta wannan sa'a mai tsada da fatan Allah subhanahu wataala zai karɓa ta mu insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم الله كبام البركة ونن ساعة الله كربي بعدمو الله كافي منم كراكرمو الله كرب توبمو الله كرب أي بعدمو Allah muna roƙonka wannan kokari da ake yi na kafa wakafi a wannan a wannan taro Allah ka tabbatar da shi kuma Allah ka haɓaka shi Allah ka karbe shi daga gare ka Allah ka sanya shi ya zama to sadaqatul jariya ga waɗanda suka yi shi Allah ka ji kan wanda suka gabace mu ɗan uwan mu da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya wanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu Allah ɗan uwan mu masu neman cin jarabawa Allah ka ba su daraja madaukakiya ɗan uwan mu masu neman ayyuka Allah ka bude musu kofofin falala ɗan uwan mu masu neman aure Allah ka yassare musu maza da mata Allah ka hada su da na kirki ya Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali abinda ya addabe mu na tashin hankali ya musamman a jihohin mu na musulmi Allah ka yaye mana Allah ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali Allah ka ba mu damuna mai albarka wannan tsaiko da aka samu na ruwa Allah ka Allah muna roƙonka Allah ka yalwata mana Allah ka shayar da mu Allah ka shayar da mu Allah ka ba mu damuna mai albarka Allah kuma ka yassare yin noma mai albarka ga 'yan uwan mu musulmi musamman a jihohin da tashin hankali ya gagare su ya Allah ka yassare mana al'amuran mu Allah ka yi mu shugabannin mu jagoranci Allah ka shirye su ya zuwa ga abin da zai kyautata ma bayi ya kuma kyautata kasa ya rabbal alamin Allah ka ba su mashawarta na gari da ma'aikata na gari Allah ka nisantar da su daga mashawarta miyagu da mashawarta ma'aikata miyagu ya rabbal alamin Ya Allah muna roƙonka da ka ba mu cikawa da imani. Allahumma anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa athirna wa la tuthir alaina warda anna wa raddina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullih 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min ash-sharri كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه ونسألك الدرجات العلى من الجنة اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات ونسألك الدرجات العلى من الجنة اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عدوا إلا كببته ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين